Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. Buhari shugaban kasar Najeriya, Allahu subhanahu wataala ya ba shi dimbin masoya a baya. Amma yanzu me yasa masoyan nasu sun ragu, ko me yasa haka? Kafin mu amsa wannan tambaya, Allah kada ku manta ku danna subscribe da kuma alamar karrawa don mu samu shirye-shirye mu. Mun gode. Gaskiya 24 TV. Muhammadu Buhari ya hau kan karagar mulkin Najeriya a shekarar 2015. Bari mu waiwayi baya mu kalli lokacin kamfen nisa. Buhari mutum ne da Allah ya bashi masoya masu dimbin yawa, musamman a arewacin Najeriya. Jama'a sun kyautata masa zaton insha Allah zai warware musu matsalolin da ke damunsu, musamman matsalar Boko Haram da ke addabar arewacin Najeriya a lokacin. Hakan yasa da yawa daga cikin talakawan Najeriya sun tura wa Muhammadu Buhari kuɗi domin yayi yakin neman zaben da shi. Domin a lokacin kowa ya kyautata zaton cewa insha Allah da zaran ya hau karagar mulkin Najeriya komai zai warware insha Allah. Masu cin hanci, matsalolin yan ta'adda duk zai magance musu shi, sannan kuma komai ya koma yayi araha a kasar Najeriya, musamman man fetur. Malaman addinin musulunci da na kiristanci sun ringa ba wa mabiyansu shawara kan cewa su jabi Muhammadu Buhari don shine zai magance matsalar da ke damun Najeriya. Allah ya ji kan shahararren malamin nan wato Albani Zaria, tun kafin ma a yi zaben shugaban kasar Najeriya ya rasu. Yana ɗaya daga cikin malaman da suka ba Muhammadu Buhari goyon baya 100%. Duk inda Buhari ya je kamfen sai miliyoyin mutane sun halarci wajen don nuna goyon bayan su gare shi. A yayin da dan adawarsa wato Goodluck Jonathan a lokacin yana kan karagar mulki, duk inda ya je sai ka ga wasu sun harbe shi ko sun masa iyo kan cewa shine ya kawo duk wani matsalolin da ke damun Najeriya a lokacin. Muhammadu Buhari a lokacin yakin neman zabe ya yi wa mutane alkawuran dama kan cewa idan ya hau karagar mulki insha Allah zai cika musu wayannan alkawura. Ga kaɗan daga cikin wayannan alkawuran guda 10. Na ɗaya yace zan dawo da farashin man fetur naira 45 akan kowane lita. Na biyu, zan gyara matatun man fetur na Najeriya in kuma gina wasu sabbi a cikin shekarar farko ta mulkina. Na uku, zan bayar da naira 5,000 ga marasa aikin yi a kowane wata. Na hudu, zan faɗaɗa shirin ciyar da yan makaranta daga miliyan 9.3 zuwa miliyan 15 domin samawa mutane 300,000 aikin yi. Na biyar, zan kafa bankin al'umma. Na shida, zan baiwa kananan 'yan kasuwa masu aikin hannu da direbobi miliyan 1. Na bakwai, zan ba wa matasa dama a gwamnati na. Na takwas, zan kara horar da malaman firamare da sakandare. Na tara, zan gyara makarantun gwamnati 10,000 a kowane shekara. Na 10, zan faɗaɗa shirye-shiryen jin daɗin al'umma domin kawar da talauci. Wayannan suna daga cikin alkawuran da Muhammadu Buhari ya yi wa al'umma a lokacin yakin neman zabe, kan cewa insha Allahu da zarar ya hau kan karagar mulki zai cika musu wayannan alkawura. Bayan an yi zaben shugaban kasa na 2015, tun ma kafin a yi zaben an san waye zai lashe zaben, kuma haka aka yi. Muhammadu Buhari ya lashe zaben. Nan take mutane suka fara murna. Rantsar da shi ke da wuya, ya fara aikinsa na kwatan kudaden gwamnati da aka sace. Nan mutane suka kama yabonsa daga hawa gwamnati har ya fara aiki. Akalla Buhari ya yi ikirarin ya kwace naira biliyan 800 daga barayin gwamnati daga hawansa mulki zuwa yanzu. Ana cikin haka ne
darajar naira ya karye daga idon duniya. Hakan ya sa komai da komai na kasuwa ya kara tsada. Abinda aka saba sai a naira 1000 sai kaga ya kara kudi ya zama naira 2000. Hatta man fetur da ake tonowa shi a Najeriya ya ninka kudin da aka saba siya. Hakan ya sa talakawa suka shiga zafin yanayi. Dama Albani Zaria ya faɗi cewa dole a shiga wahala tunda gyara ake so a yi kafin jin daɗi mai biyo baya. Da ake game da su kai ya bayyana, sannan ku kuma talakawa wallahi ku sa zuciyarku a sanyi. Babu mai iya gyaran Najeriya sai Allah. Shi kanshi Buhari in ya hau irin yadda ya samu kasar a dagwalgwale sai ya ci shekara 4 tukuna bai san ina ne clutch da birkin da zai taka ya kara mata giya ta yi gaba ba. Kadan komi ba saboda rudanin tattali da siyasa da addini da zamantakewa da halaye da kasar take ciki. Amma mu abin da muke fata shine mutane irinsu in sun hau za su hana barna ta ci gaba. To matukar aka samu barna aka tsai da ita daga inda aka same ta, don Allah ya so an sanya ɗan ba dangane da gyara, ana sa rai gyara zai biyo baya. Domin idan gobara ta kama wuta a gida, me ake fata a yi marmaza a kashe ta kafin ta raunata gidan. Idan ta raunata gidan, in aka zo baki ɗayan kayan gidan sun ƙone, gidan kuma sai an sake gina wani. Idan ku iya abin da ta ci in aka tashi gyaran da za a yi kaɗan ne daga inda ta tsaya. To abin da muke fata kenan, bawan Allah nan in Allah shi ya ɗauka ya ba, mu sai mun taya shi da addu'a. Ana haka sai ga bullar yan kidnapping wayanda suke garkuwa da mutane da nufin neman kuɗi. Idan aka kama daya daga cikinsu, idan aka tambaye shi don me kake wannan harkar, zai ce talauci ne da kuma rashin kuɗi da kuma rashin aikin ya jinyo masa wannan aikin. Bayan wannan ga kuma fadar kabilanci da kuma barayin shanu wayanda a yanzu a wasu yankunan arewacin Najeriya ba a wata ba tare da sun kashe mutane ba. Hakan ya sa mutane na ganin cewa ya saba alkawarin da ya dauka na inganta tsaro, duk da cewa ya yi kokari matuka ta bangaren Boko Haram don ya magance matsalar Boko Haram da kaso 70 cikin 100. Wannan tsadar rayuwa da mutane ke ciki a Najeriya a yanzu, a ganin wasu mutane cewa Muhammadu Buhari ne ya janyo wannan abu. Don a kwanakin baya ko kuma a gwamnatin baya hakan bata faru ba. Duk da mutane da yawa sun ce da Buhari kan cewa insha Allah yana da manufa mai kyau kan mutanen Najeriya, sai dai kawai mutanen da ke biye da shi ne su suke kama da cikas kan manufar da ya so ya cimma. Ko da yake Muhammadu Buhari a cikin alkawuran da ya yi ko 50 cikin 100 bai samu ya cika su ba, amma ana masa fatan alkhairi cewa insha Allah idan ya samu dama zai cika su. Matsalar tsaro da kuma hauhawan farashin kayayyaki a kasuwa da kuma tsadar rayuwar da mutane suka shiga ciki, mutane na ganin cewa wannan shi ya janyo mutane suka ja baya da rakiyar Buhari. Mutane da yawa na cewa Muhammadu Buhari yana da manufa mai kyau a kan yin Najeriya, amma sai dai kash mutane da ke tare da shi su suke kawo masa cikas akan al'amuran. Mu dai fatanmu Allah ya kawo mana saukin wannan rayuwar, sannan kuma Allah ya ba wa Muhammadu Buhari damar cika alkawuran da ya doka wa yin Najeriya kan cewa insha Allah zai warware musu matsalolinsu. Mun gode daga Gaskiya 24 TV. Shine zama lafiya da wadata da kashe cin hanci da rashawa. To mun gode Allah ya raya mu, mun yi iyakar ƙoƙarinmu, kuma kun ji kun gani mutanen arewa maso gabas sun fi kowa sanin daɗin zama lafiya. Lokacin da muka zo aƙalla ƙananan jihohi 17 suna hannun 'yan tawaye wato Boko Haram, amma a yau ba su rike da jiha ko ɗaya, amma sun samu yara ƙanana balle 'yan mata sun juye masu kai, suna ba su nakiya su je su fasa ta a masallatai da kasuwa da tashoshin mota. Da farko suna yin wannan suna cewa Allahu Akbar, to mu kuma mun gaya musu a musuluncin da muka sani, wanda ya yarda da cewa Ubangiji yana da girma baya
cin amana